duk da ake haka, ragon da za ka siye shi bara naira 50,000 bana za ka sai naira 75,000. Me yasa haka? To mu dai wani abu za mu kaddara Allah ne ya kawo shi, amma tsada ta wuce tunani. Za a iya cewa tunani matsala ce ta rashin kuɗi ga al'umma, ko wannan yanayin na wannan murar yanayin shekara? Yanayin shekara dai shi ya kawo haka, domin rashin kuɗi abin da ya fi kawowa sauƙi kuma ba sauƙi. Kuma ana kokawa da raguna sun yi tsada, me za ka ce dangane wannan? Wannan tsadar rago Allah ya san faɗi ta, kuma a bisa alamun duk abin da nake gani kamar yanayin shekara da aka samu rai tafiya da kai shi ne kawo wannan tsadar rago. Gaskiya alhamdulillah na samu. Akwai kukan tsada da ake yi, ka lura da haka? A gaskiya an dan samu canji, amma canjin dai bai taka kara ya karya ba, kuma alhamdulillah cikin godiyar Allah da kuma yanayin tallafi da wannan gwamnati ta wani jihar Cross River cewa ta yanke kudin takardu na wani haraji da wani wane da gaskiya mun kan alhamdulillah mun samu ragunan cikin sauki, ko mun samu cikin aminci, sun zo muna cikin lafiya. Kana ji ko tsakani ga Allah bana mun samu canjin yanayi. Abin da zaka sayi 30,000 bara bana ka sayi 50,000. Kuma tsadar rayuwa tana yawa.